Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Bidiyon mu na yau zai yi magana dangance da TikTok. Mutane suna yawan tambaya wai ya za a yi a samu kuɗi saman TikTok. Tabbas ana samun kuɗi saman shi, sai dai ba kowane yake samun kuɗi ba. Gaskiya yana da buƙatar jajircewa kamin ka kai matakin samun kuɗi. Kuma in ce kowane irin harkar rezo da kake yi gaba ɗayan shi, hatta da YouTube, Facebook, menene duka ana samun kuɗi saman su, sai dai ya danganta da kai yadda za ka shirin amfani da su. Misali zan muku na TikTok. Yanzu za ka ga TikTok waɗansu suna hawa, suna rawa, suna waɗansu abubuwan da bai dace ba. Su sun ɗuka kawai a yi shi ne kawai saboda wasa, a yi a nishaɗi da dai sauransu. Shi kuma ba haka ba ne. Kowane mutum zai zo ya tallata tashi haja. Kowane mutum zai zo ya tallata tashi haja abin da yake. Kuma abin da TikTok yake buƙata, ka dage ya zamto ka tsaya bisa ga abu guda. In har ka ba da dariya kake yi ko midiyan ko menene, ka tsaya saman shi. Ko da wani lokaci kasance bidiyo kanka saman su na haƙi. Ko kuma a'a kana ɗauka waɗansu kaya kana tallata. Wanzu za ka ga wani idan kana da TikTok hakan ga ya zamto kwant ɗinka ya girma, an san shi ko ina. Za ka ɗauko kayan wani misali, wata waya ta shigo sabuwa hakan ga, ko kuma a wani format haka ko wani abu makamancin haka, za ka amsa ka tallata ma mutum shi kuma mutane dubaye su gani. Ina fatan kun fahimta. Mutane dubaye su gani ta dangance da amsa da ka yi, ka tallata shi saman kwant ɗinka na TikTok ko kuma in ce na kowane irin abu, YouTube na Facebook menene. Yanzu kana gani misali, YouTube channel akwai waɗanda suka dage sun jima kuma suna yi da kuma sanin hanyoyin da ya kamata a ce an bi. Za ka iske ƙananan channeloluka kamar ire-iren namu hakan ga, dole idan muna buƙata a tallata mana channel sai mun ɗauki kuɗi mun ba su. Kaga ba su wai suna samun kuɗi sama YouTube. Aƙalla wancan na sama wanda za a cewa na rezo ma kawai a rabu da shi. Wanga kawai wanda in za ka yi ma mutum tallar channel ishi, aƙalla ba zai baka ƙasa ga jika biyar ba. Ban tunanin akwai wanda za ka iske ma har fiye da 10, 20 hakan ga. Ya danganta daga mutum, inda ba abana wanda ya zamto yana da free ba. Kuma ya danganta daga mutum wace irin channel gare shi. Ka gane ko? Kana iya ka amshi jika 5, jika 10 ka tallata. Ba wani abu na za ka shiryi ba, kawai iyakacin abin da za ka shiryi, ka ji ga wata channel nan kana buƙata a yi mata subscribe, ga abin da take yi, ga abin da take hauduwa. Shi ke na wannan kuɗi su riga su wuce. To aƙalla a ce kullum kana samun talla guda. Misali sangin tujur kana samun talla guda idan za ka hau da bidiyon ka. Yanzu kana ga idan an ce ana samun kuɗi saman rezon ɗin, kai sai ka ce a ba a samun kuɗi saman shi. Aƙalla misali fa. To abin da ba ku sani ba, saman TikTok za ka iya kai wannan abu. Kuma za a yi a saurare ka, a ga hajarka, kuma masu kumanda su yi kumanda su sayi. Na ɗaya kenan. Na biyu, saman feji na Facebook. Kwanan baya na yi bidiyo saman shi, zan dai ajiye link ɗin shi ƙasan bidiyon nan. Saboda waɗansu na san ba su saurare shi ba gaskiya. Saboda lokacin nan channel tana ƙarama lokacin da ni wannan bidiyo. Zan ajiye muku link ɗin shi. Shi ma idan kana da buƙatar samun kuɗi saman Facebook, sai ka